ka yi haƙuri ya Rasulallah. Duk abin da ka gaina faruwa hukunci na ne, amma a gaban ido na ake ma komai. Ka yi haƙuri kawai, akwai abin da nake nufi. Duk abin da ake yi ma na san me yake faruwa. To yanzu Allah ne ke gaya mar haka. To don haka shugaba bai taɓa jin motsin abin da ake mabba. Ya miƙa lamarinsa ne ga Allah duka. Ai na faɗi kwatancin irin haka, mashadi ne mai ƙarfi. Na faɗa cewa wani dogari a gidan sarki ya gaya mun haka. Da safi malam ya ce ku taya ni munna. Da daddare ne muka shiga gidan sarki. Da yake cewa ku taya ni munna. Ka ce yallaɓai mai wata munna za a taya kai ce ɗazu da safe. Wasu suka zo suka dinga zagina a gurin nan. Suka dinga cimin mutunci yannan gidan ne. Wannan abu ya dame ni. Ice kawai ina zaune nan wajen karfe 10 ba sai na ga an buɗe ƙofar nan. Ta baya na ƙofar nan aka buɗe ta, sai na ga sarki ya fito. Sarki ya zo da kwagiri a hannunsa. Yace na ji duk abin da aka yi maka. Ka yi haƙuri, ni na zaunar da kai a nan. Yace tun da nake a duniya ban taɓa jin daɗi a duniya kama haka. Yace ji nake ma da suka yi mun wannan mummunan abu, murna nake yi da abin da suka yi mun. Saboda sarkin ne da kansa yace duk abin da aka yi maka naji, kuma ba ruwanka da su, ni na zaunar da kai a bakin ƙofar nan. Yace abin da nake ji sai Allah ne kurin ya sani. Yake gaya mana fa. To yanzu wannan Rabbul Izzati wal Jalal ne yake gaya musu na cewa wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi ayunina. Ina jin ka, ina ganin ka ya Rasulullah. Kai hakuri. To ya kake jin wannan abun? Wallahi ba za ka gane ba. Duk wani bayani ba zai gamsar da bayanin da za a yi nan ba. In dai bayani ne na baki. Domin magana ce azaliya abadiya, sarmadiya rabbaniya, ake kwararo ta zuwa zatin annabi. Annabi sai haƙuri mana. Wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi ayunina. A gabana ake duk abin da yake faruwa ya Rasulullah, kai a gaban zati na kake. Kallon ka kurin nake yi, me ike zuwa me ike dawowa. Kar ka ga wai amma wani abu ka ce ko ban kula bane aka yi ma wannan abu. Ina a gabana ake ma duk abin da zai faru, ina kallon ka, ina tare da kai ya Rasulullah. Kai hakuri. Ina ba shi hakuri. Mutane ba za a san shugaba ba, matsayinsa ba zai gano ba.